mu'jizozin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga madrasatu ahbabi rasulullahi Maraba Sile Agabi Street karkashin jagorancin Alhaji Abdullahi bin Abdullahi Hadimu Rasul Alhaji Abdullahi Igala tare da babban malamin Sheikh Sharif Muhammad Bello Husaini cikin bayanan mu'jizozin annabi ta cikin tarihin Isra'i da Mi'raji. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashoshinmu da muke yada muku shirye-shirye na madrasatu ahbabi rasulullahi TV Maraba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan shine karo na farko insha Allah da za mu fara wannan karatu na tarihin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke so insha Allah za mu yi mu'jiza kamar za mu faɗi mu'jiza kamar guda 1000 insha Allah, amma za a bi mu a hankali ne. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Alhaji Abdullahi bin Abdullahi Hadimin Rasulullahi mai suna Alhaji Abdullahi Igala, wanda yake a Gabi Street, shugaban ainihin makaranta ta madrasatu ahbabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya ɗauki wannan nauyi. Insha Allah kuma za a ci gaba da kawo wannan tarihi a cikin gidan TV wanda shi Alhaji Abdullahi bin Abdullahi ya asasa madrasatu ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a Gabi Street, wato garin Maraba kenan a Abuja. Ita ce ta ɗauki nauyi kuma da shiryawa, sannan kuma za a iya samu a Facebook nata da sauran tashoshinmu na Tijaniya kamar Alfaida TV Ghana, Alfaida TV Côte d'Ivoire, Alfaida TV tawa can kasar Nijar da sauran tashoshi na musulunci. insha Allah za ku same mu a ciki. Allah ya saka wa da Alhaji Abdullahi bin Abdullahi Hadimin Rasulullahi da alkhairi. Allah kuma ya sa yawaita irinsa. Allah abubuwan da ya sa a gaban alkhairi yadda ya tsaya hidimar manzo Allah ya tsaya masa albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Sharif Muhammad Bello Husaini Abuja, kuma sarkin salati na Dala'il Khairati na Abuja insha Allah.